Assalamu alaikum, barkanku da fatan kowa na lafiya. Na wannan bidiyo za mu yi magana akan meye order block, ya order block yake aiki da order block, meye in ya faru shine ya cika cikakken order block, da za ka gane wanda kuma ya zama invalid ba order block ba da sauransu. Duk zan yi bayani akan wannan bidiyon da zan yi yanzu. To me ake nufi da order block? Order block dai ma'anansa kaman in market za ta zo structure ɗinka in ta yi impulsive move za ka cire shi, point ɗin da za ta zo sai ka nemi order block ɗinka, kana ta zo ta yi mitigating, in ta yi confirm sai ka ɗau trade ɗinka kai sama. To yanzu dai a taƙaice zan nuna muku ya order block yake, meye order block. Na'am, to shi dai order block yana buƙatar imbalance, wani gap ne wanda akan kira shi da fair value gap, wasu kan kira shi da imbalances, duka dai sunansa ne. To a nan kun ga kaman wannan haka, yanzu wannan order block ne haka, order block ne. Why ya zama order block? Me yasa shi na cire shi a matsayin order block? Ban cire wannan ba, ga shi ban cire wannan a matsayin order block ba, ban cire wannan ba, ban cire wannan ba, duka ban cire su ba. Na cire na ƙasa na ce shi ne order block. Why? Bari zan nuna muku. Abin da yasa na cire wannan shi ne a matsayin order block a nan yanzu, because yana da imbalance. Me ake nufi da imbalance? Let's say a ce kaman candlestick guda ɗaya, guda biyu, guda uku. To a tsakanin guda uku in kuka duba sai aka dawo wannan gashi nan ya dawo, ga wannan ma ya dawo, amma da aka dawo ba a shiga shi wannan na farkon ba, kun gane? Ba a shiga na farkon nan ba. To me yake ba shi daman ya zama shi ne order block? Saboda nan gashi akwai wani waje imbalance, to wannan gap ɗin, bari in nuna muku gap ɗin, yawwa gashi. Wannan gap ɗin da ya faru a nan, wannan gap ɗin gashi nan, to shi ne ake kira da imbalance. To shi ne ya ba wannan candlestick ɗin na ƙarshe, wannan candlestick ɗin shi ne ya ba shi daman ya zama order block. Kun gane me ake nufi? Shi ne ya ba shi daman ya zama order. To yanzu da a ce zai kasance, bari ku gani, yanzu da a ce zai kasance wannan haka, zarensa candlestick ɗin nan ya kai sama, ma'ana zaren wannan candlestick ɗin ya kawo sama haka, to baya yanda za a yi ya zama order block. Bari in taɓa ɗaukan shi a matsayin OB ba, because baya da imbalance. Kaman ya nake nufi imbalance? Kun gani? Ga ƙarshensa nan, ga samansa nan. In kuka ɗauka za ku ga an dawo cikinsa, kun gani? Ko da na ja shi an riga da an yi kaman mitigating ɗinsa, kaman an tafi an dawo an shiga cikinsa. To yanzu ya zama out of order block, yanzu ya zama order block da aka yi mitigating ɗin shi, ba order block. To in hakan ta faru ya zama wanne to zan ɗauka next? To in na ce zan ɗau wannan, shi ma nan ba zai yi ba saboda baya da imbalance. Wannan ma still ba zai yi ba, baya da imbalance. To a haka zan ta ɗauka, kun ga yanzu wannan shi ne zan ɗauka, shi ne yake valid order block ɗina, wannan kuma bari in ɗauke shi. Yanzu wannan shi ne valid OB ɗina because akwai imbalance, akwai imbalance a nan, akwai imbalance. To shi ma inda zarensa zai yi sama zai tafi ya tafi out of imbalance. To saboda akwai imbalance yanzu na samu valid order block ɗina, shi ne ake nufi da fair value gap. Wannan wajen gashi nan ɗan tazarar nan, wannan iskar da yake tsakani gashi, to shi ne ake nufi da imbalance, ma'ana fair value gap kenan. To yanzu a ce wannan shi ne order block ɗina, to shi ma da a ce like this zarensa ya kai sama, something like this, to yanzu bari mu gani zai zama order block. Gashi nan daga farkonsa zuwa nan,
kun gani yanzu ya zama ba order block ba, because market haka ta yi off ta dawo ta yi medicating din shi sai ta wuce, to yanzu ya zama ba OB ba, yanzu ya zama invalid. To in hakan ta faru wanne zan ɗauka? Still zan yi gaba, in na ɗau wannan shi ma ba zai yi ba, saboda in kuka duba babu balance, babu imbalance, ba fair value gap, something like this. Nan ma in na ɗauke shi ba zai yiwu ba saboda an yi breaking ƙasansa. Yanzu in na ɗau wannan for here, wannan in na ɗauke shi, sorry, idan na ɗau wannan shi ma ba zai yi ba, because gashi za ku ga kamar akwai imbalance a nan. In kuka duba ga ƙarshensa zuwa daidai nan akwai imbalance, amma duk da haka bai zama valid order block ba. Me yasa? Saboda ba shi bane candlestick na ƙarshe kafin da aka yi wannan moving din, da aka yi wannan moving din haka aka tafi sama. To wannan candlestick din ba shi bane na ƙarshe, saboda in kuka duba daidai ƙasan nan wannan shi, to wannan dogon candlestick din na bai din nan ya yi breaking ƙasan wannan candlestick din, to haka yana nufin wannan shine last candlestick, wannan shine last candlestick. To da shi zan fara aiki, saboda in na ɗau wannan, to wannan gurin da ya fita to ya zama invalid order block, wannan ba valid order block bane based on essence. To amma wannan gashi nan last candlestick din nan, to shine mutum zai ɗauka, to shine zai fara aiki da shi. Bari ku gani. Yawwa kamar yadda na gaya muku, kun gani haka in kuka duba za ku ga an yi breaking din wannan ya yi breaking din na bayansa, to yana nufin wannan shine last candle. To inda zan ɗauka daga ina zan ɗauka, zan zo in ɗauka daga nan ƙasan nan sai in ɗauke shi gashi nan. To shi kuma idan kuka duba za ku ga shi ma akwai imbalance, saboda gashi daga daidai nan zuwa daidai nan. Bari in cire wannan, bari ku ga gashi akwai imbalances like this. Kun ga imbalances ɗinsu nan, ba a dawo an yi medicating balance ba. Fair value gap ɗin akwai fair value gap, akwai ma'ana imbalance kenan. To wannan zai kasance ya zama valid order block ɗina, wannan gashi nan ya zama valid OB ɗina. To yanzu a ce ako nan ƙasan nan, kun ga wannan ya zama invalid order block ɗina. To sai a ce wannan OB ɗina shi ma ya kasance babu balances, to ya zan yi? Shi ma duka ya kasance bana da fair value gap. Bari na kwatanta muku something like this, ya zo nan high, to yanzu dole zan yi saman nan, to ya kasance babu balances gaba ɗaya shi ma. To yanzu ya zan yi? In cire order block ɗina a nan, kuma market ya tsaya a daidai nan zai sauko, ina so in tare shi, ta yaya zan cire OB ɗina duka ba order block? Saboda in kuka duba nan babu imbalance, babu fair value gap, duka ko ina ya zama babu fair value gap. To in har ba fair value gap babu imbalance, abin da ake ana kan cire shadow ko kuma inside ba, wannan duk za mu zo fannin in lokaci ya kai mu. To duk za mu zo fannin, saboda ba zai yi in tara abu ɗaya a guri ɗaya ba. To duk zan nuna yadda mutum zai iya cire valid OB ɗin shi in babu candlestick order block, inda zai iya cire shadow ko wick ko inside ba a matsayin order block ɗinsa. To sai next in kuka duba nan zan yi magana akan shi ma. To kun ga in like na selling ne, nan mun yi na buy, to nan based on selling ne, market tana dawowa sama kana so ka biyo ta kenan. To abinda za ka yi, candlestick na ƙarshe za ka fara duba, daga nan mukan fara duba order block ɗinmu. To in kuka duba gashi nan wannan shine babu imbalances gaba ɗaya, ba zai kasance order block ba. In kuka duba na biyu shi ma to na buy ɗin nan, amma ya yi breaking samansa,
to yanzu ba zai yi mu ɗau wannan, ko da a ce shi yana da imbalance, wannan ba zai yi mu ɗauke sa ba, saboda wannan na buy ɗin ya yi breaking ɗinsa ya zama shi ne last. To yanzu shi za mu je mu ɗauka mu gani. Yanzu wannan candlestick ɗin na buy ɗin nan, to shi za mu ɗauka. To in muka ɗauke shi, bari mu zo mu duba akwai imbalance ko babu. Inda za ku duba gashi nan, kun gansa tsakaninsa ba a yi medicating ba, to akwai imbalance. To wannan zai zama valid order block ɗin mu kenan. Wannan shine OB mu possible wanda za mu iya ɗaukan trade a gaban shi. Sai in za mu duba next order block, sai mu sauko still. In kuka duba, to za mu duba move fullback, mukan ɗau OB a fullback ne. To nan ne fullback ɗinmu na gaba, nan ne fullback ɗinmu. To inda za ku duba za mu ga ina wane ne last candle, gashi nan wannan shi ma gashi. In kuka duba za ku ga akwai imbalance, ga inda imbalance ɗin nan yake, akwai imbalance a daidai nan, ba a yi medicating ɗinsa ba, ga imbalance nan kun gan shi, ba a dawo cikinsa ba. To shi ma nan valid order block ne. To haka abin yake tafiya. Inda za a ce shi ma kamar yadda na kwatanta muku a baya wancan, a ce shi ma daidai nan, Allah ya sa wannan ya yi mai, wannan zaren ya tashi ya kawo daidai, to yanzu nan ya zama invalid order block. Wannan order block ɗin ya zama invalid, an yi medicating ɗin shi, babu imbalance, ba fair value gap. To yanzu wanne mutum zai ɗauka? To after shi za ka ga wanne ne yake ƙasansa da biyunsa. To wannan na selling ɗin ne. In mutum ya ɗauke shi, in ka duba gashi nan na ɗauke shi, za ku ga to shi kuma yana da imbalance, saboda ga imbalance ɗinsa nan. Yawwa, ga imbalance ɗinsa nan in kuka duba nan, ga imbalance ɗinsa, ba a dawo an yi medicating ɗin shi. To yanzu wannan shine zai zama valid order block ɗinmu, gashi nan yana da imbalances. To duka dai zan yi bayani soon. Wannan shine bidiyo na kusan zan ce da na fara koyarwa, amma daga baya na bari. To yanzu mun dawo aiki. To wannan shine bidiyo na farko akan order block. Ya order block yake? Order block kala nawa ne? Akwai order flow, akwai order block, sannan ana ɗaukan shadow da week da kuma inside bar da a matsayin order block. Is depend a wani moment ne, duka ana ɗaukan su ya suke, duka zan nuna su. To wannan ne shine dai bidiyo na farko. Zan diro da bidiyo na biyu insha Allah.